Assalamu alaikum, masu sauraro barkanmu da sake saduwa. Wannan shine bidiyon mu na biyu inda muke karatun harufa na larabci wanda iya karanta su zai ba mutum dama ya iya karanta duk wata kalma a larabce. Wannan karatunmu na biyu insha Allah za mu yi dubi ne zuwa ga wasali a ɗaiɗaikunsu, shine alwaslu bit tafsil kenan. Mu shiga cikin karatun. Wasali dai alamomi ne da ake ɗaura su akan rubutu a madadin a, i, u. Kamar yadda kuka sani a turance akan kira waɗansu guda biyar da suna vowels. To wannan su ne kamar wasali na turanci, yayin da kuma vowels na larabci su ne waɗannan guda uku: a, i, u. Misalin rubutu idan babu wasali a kan shi da kuma mai wasali shine za mu yi duba zuwa gare shi anan. Yanzu idan da za a rubuta ta'un sai zamto ta'un ne ba wasali a kan shi, to daidai zai zama da kamar t a hausance, zai zama t idan ba wasali a kan shi. Haka idan da za a rubuta ya'un amma ba wasali a kan shi, to kamar a rubuta y ne amma ba a sa wani abu a gaban shi ba, zai zama yi. To ƙarshe kuma idan aka sa jimun kamar yadda ake gani a nan, jimun ne ba wasali a kan shi, to zai zama kamar j. An fahimta ko? To amma yayin da aka ɗauko fataha aka ɗaura a saman ta'un, fataha daidai yake da a, to kun ga kenan zai zama ta. To haka ya'un, idan ya'un aka sa mishi kisra, to kun ga ya zama yi. Sa'ad da aka ɗauko damma kuma aka ɗaura akan jimun, zai zama ju, ba kamar idan an bar shi jimun ba wasali akan shi ba. Da fatan masu sauraro suna fahimta. Yanzu za mu shiga fataha sai mu duba mu ga yadda yake da kuma yadda za su kasance gaba ɗaya harfofin nan idan aka ɗaura musu fataha. Za mu fara daga kan alifun. Alifun fataha a, ba'un fataha ba, ta'un fataha ta, tha'un fataha tha, jimun fataha ja, ha'un fataha ha, kha'un fataha kha, dalun fataha da, zalun fataha za, ra'un fataha ra, zayun fataha za, sinun fataha sa, shinun fataha sha, sadun fataha sa, dadun fataha da, ta'un fataha ta, za'un fataha za, ainun fataha a, ghainun fataha gha, fa'un fataha fa, qafun fataha qa, kafun fataha ka, lamun fataha la, mimun fataha ma, nunun fataha na, wawun fataha wa, ha'un fataha ha, ya'un fataha ya. Ta, masha Allah, bari mu gangara ƙasa sai mu je kan kisra kuma mu ga yadda zai kasance da kuma shi ma yadda ake karanta shi. Alifun kisra i, ba'un kisra bi, ta'un kisra bari mu zo kan kisra kuma ga yadda zai kasance. Alifun kisra i, ba'un kisra bi, ta'un kisra تي، ثاء كسرة
ثي. جيم كسرة جي. حاء كسرة حي. خاء كسرة خي. دال كسرة دي. ذال كسرة ذي. راء كسرة ري. زاي كسرة زي. سين كسرة سي. شين كسرة شي. صاد كسرة صي. ضاد كسرة ضي. طاء كسرة طي. ظاء كسرة ظي. عين كسرة عي. غين كسرة غي. فاء كسرة في. قاف كسرة قي. كاف كسرة كي. لام كسرة لي. ميم كسرة مي. نون كسرة ني. واو كسرة وي. هاء كسرة هي. ياء كسرة yi. Masha Allah. Bari mu gangara kasa kuma mu je kan dhamma wanda shine zai kasance na ƙarshe. Daga shi kuma sai mu duba aiki da muke da shi, sai kuma mun haɗu a bidiyo na gaba. To ga dhamma wanda shine vowel na ƙarshe a larabci wanda daidai yake da u ko kuma u. Idan aka sa shi kan alifun dhamma u. Ba'un dhamma bu. Ta'un dhamma tu. Tha'un dhamma thu. Jimun dhamma ju. Ha'un dhamma hu. Kha'un dhamma khu. Dalun dhamma du. Dhalun dhamma dhu. Ra'un dhamma ru. Zayun dhamma zu. Sinun dhamma su. Shinun dhamma shu. Sadun dhamma su. Dadun dhamma du. Ta'un dhamma tu. Za'un dhamma zu. Ainun dhamma u. Ghainun dhamma ghu. Fa'un dhamma fu. Qafun dhamma qu. Kafun dhamma ku. Lamun dhamma lu. Mimun dhamma mu. Nunun dhamma nu. Wawun dhamma wu. Ha'un dhamma hu. Ya'un dhamma hu. Ya'un dhamma yu. Masha Allah. Sai aikinmu kuma wanda shine abu na ƙarshe. Yi ƙoƙarin haddace baƙaƙen nan 28 ko 30 da yanayin wato da dukkan yanayin su guda uku na fataha, kisra da kuma dhamma kamar yadda muka yi a karatunmu na yau. Dan Allah a dage sosai, karatu yana buƙatar dagiya. Idan an dage aka haɗa da addu'a insha Allah, Allah zai bada sa'a. Allah ya taimaka, sai mu haɗu a bidiyo na 3. Kada a manta dai za a iya downloading wannan littafi a ƙasan bidiyon nan.